kare akai CD. Muna godiya a gare ka Mamudu Mamunu. Bikin maulidi muka zo gidan shugaba Nura. Da sunanka ya Allah nake fara do aiki, roƙon da nake kuma bani baiwa ta mamaki. Idan nai yaban a babu kowa yayo shauki. Salatinka ya Allah da ɗagun ma'aikinmu, da sa'ali da sahabu sun yi wa manzanmu. A san shugaba wallahi su ne iyayenmu. Uban auliya ya Sheikh Tijani na Barhamu, dukan auliya madadinsu daga kai suke samu. Ya Gausal wara wallahi na bi ka Barhamu. Babansu Naziru ya Shehu Umaru gatanmu. Ina son na yo wasu baituka ne ga manzanmu. Gadar talikai izuwa ga Allahu sarkinmu. Salamun alaika na gaske ya annabin Allah, abin ambato labaika ya mai gidan Ramla. Makin shugaba wallahi shi zai shige matsala. Da kai muka zo yarje mu kare akai CD. Mijin Aisha muke yi wa mauludi. Muna son ka mu Mamudu wallahi labuddi. Ina son ka ni ya mai idanun ganin Allah. Kaunar shugaba ita ce take maganin matsala. Maki shugaba wallahi sai ya ci bulala. Abinda kamun sai godiya annabin rahama. Yaban da nake karbe shi ya annabin rahama. Aka dage mu mun so ka ya sayyidul umma. Ina arziki kun wanda bai san ka ya Nura. Kaunar shugaba ita ce take sa a sam nasara. Idan har ka kishi faɗan uwa baka ba nasara. Ku kare a ci yayan uwa kun ji dan Allah. Mu so shugaba son gaskiya kun ji dan Allah. Ku bar boye soyayyar shi dai kun ji dan Allah. Kaunar shi za mu rike dangi. Kaunar da nake wallahi ba mai yi mun waigi. Yaban zan ta yi wallahi ko za a yo zaki. Abin fahari na bai wuce kai ba wallahi. Kaunar ka nake daga zuci har ma cikin ruhi. Matamun halitta banda tamkar ka wallahi. Anan za tsaya yau ma fa autan ku yayyota. Mara ilimi da basira yau ma fa ni naita. Gumin addu'a ya yan uwana da kunjita. Salatin ka ya Allah da dagun ma'aikinmu. Da sa'ali da sahabu sun yi wa manzanmu. A san shugaba wallahi su ne iyayenmu.